Ko ka san cewa wannan ba doki ba ne, sannan kuma wannan ba jaki ba ne. Wannan shine mule a turanci, a hausance kuma mukan kira shi da alfadari. Alfadari wani dabba ce wanda ake amfani da shi wajen ɗaukan kaya, saboda juriyarsa da ƙwazonsa a wajen aiki. Ana iya samar da alfadari ne ta hanyar haɗa namijin jaki da godiya, wato macen doki. Yawanci alfadari an fi yin aiki da shi a yankin Asia. Ƙasashe irin su China da Mexico su suka fi amfani da alfadari. A yankinmu na arewacin Najeriya ba kasafai aka fiye samun alfadari yana yawo a ko'ina ba. Akan samu alfadari ne a manyan masarautu na yankinmu da gidajen zoo da ke ƙasashenmu. Alfadari yana da baiwa wadda ta ɗara ta doki da ta jaki, saboda ko a zamanin da ya shuɗe sojoji sukan yi amfani da alfadari saboda ƙwarin shi da juriya.